da Allah jama'a muna neman uban harƙalla, ni dai yau ina neman uban harƙalla saboda ba zai yiwu ba tunda duk wani abu jagwal ko kuma wani abu da ya zama mutum ƙabe-ƙabe uban harƙalla ake nema ya siya ya biya shi, doka ba ta binta kansa. Don haka uban harƙalla da Allah in ka ga bidiyon nan ka zo da Allah ina da kayan siyarwa. Ina gashi wannan yaron ne ma yake ture ni akan kujera ta fa ta masana'anta, ya faɗa ko fa wannan yaron so yake ya danna tauraruwa ta. Don haka uban harƙalla ka siya ko nawa ne ni zan siyan maka da yaron nan, ka gane, ya koma can wajenka amma kai a hankali don kai kanka in ya zo nan zai iya danne maka harkar wayoyinka. Wallahi nawa dai za ka siya gashi wannan yaron yana nema ya shige min hanci, yau ba wai bakin ciki nake masa ba amma ka siya.